to amma duk da haka malam yanzu kai kaga shugaba Muhammadu ka ce irin kowa ne ina malam shi kuda bai taba hawa jikinsa ba kaga Allah ya bambanta shi gominsa ya fi lu'ulu'u kyau kaga an bambanta shi idan ya bi hanya yanzu da ka biyo ta za ka ji zatin annaba jikin hanya ba saɓani ka je raudarsa yanzu ka ji za ka ji ƙanshinsa yana tashi ba wani turare da ake fesawa ƙanshin zatin manzan Allah ne ka je za ka ji haka ra'ayil aini za ka ga abin mamaki kana jin ana cewa unuquhu min safa'il fiddati wuyansa an ka kalla gani za ka yi launi na zinare ne ike gudana a wuyansa idan ya fito idan ya zo yin alwala zuba ruwa a hannunsa sai ka ga haske ina keta ruwan yana fitowa sai su taru da la'asar idan zai alula saboda suna so za su ga ya buɗe ka san galalin hannunsa don su ga ayar ubangiji alayhi salatu wassalam idan aka yi masa aski sai a tara gashin a rike shi sai a zaro sili ɗaya a ba wannan a bashi ɗaya wannan a bashi ɗaya ka gani wani daga cikin su salafu ice a tattara min waɗannan kayan da nake da su idan na mutu a cikuikuye su gashin ne su farcen su shugaba a danna a cikin bakina a lullube ni da likafanin don tafi da su shine hujjata a gun Allah kaji fa alayhi salatu wassalam alkyabbarsa in ji sai da hafsa da aka ajiye ta